أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين وصحبته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن والاهم من الأمة أجمعين إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. تعليم المتعلم طريق التعليم. فصل في تعظيم العلم وأهله. wannan fasali ne wanda zai ma bayani fi ta'zimil ilmi cikin girma da darajar ilimi wa ahlihi da kuma girma da darajar ma'abota ilimi malamai kenan. Ilam kai sani anna talibal ilmi la yunalu ilma, cewa shi ɗalibin ilimi ba zai taɓa samun ilimi mai amfani ba, wala yantafi'u bihi, kuma ba zai, ko ya sami ilimin ba zai yi amfani da ilimin nasa ba, illa bi ta'zimil ilmi wa ahlihi, har sai lotan da yake neman ilimin nan ya girmama shi ilimin kuma ya girmama ma'abota ilimin, ma'ana sai ya girmama karatun. Abinda ake gaya masa yana ɗaukan cewa abu ne mai daraja, abu ne wanda zai masa amfani, abu ne wanda matsayinsa kaza, girmansa kaza, alfarmarsa kaza, sai kuma yana girmama a zuciyarsa, yana jin girma da darajar malamin. Wannan fa mai biya mun karatun nan fa mutum ne mai kima, mai daraja, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ba yana karanta ma karatun kana zarginsa ba a zuciya, ba yana karanta ma karatun kana shakkar abin da yake faɗa ma ba, ko kana ƙaryata shi a cikin ranka, ko kawai kana bayyanar da ko zuciyarka tana gaya ma kawai fadan ba yadda za ka yi ne ka zo ka zauna. An fahimta? Ba kana ƙurasta shi ba. To wannan shine abin da zai baka ilimi mai amfani, kuma amfanin ilimin naka yi ma amfani. Wata azimin ustazi, sannan kuma ma bayan haka shi kansa littafin sai ka girmama shi, duk da zai gaya mana a gaba. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waqtu man ta'allamuna minhu al-ilma, ku girmama wa'anda kuke koyan ilimi daga gare su. Girma da mutuntawa da darajtawa da za ka yi wa malaminka yana da bambanci da dangon ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin waqiru man ta'allamuna wal ilma. Ku girmama, ko na farko ne, ku girmama wanda kuke koyar da shi ilimi. Wa waqiru man ta'allamuna minhu al-ilma, annabi ce wanda kake koyarwa malami ne kai, to ka girmama wannan ɗalibin naka da yake ke koyan karatu a wajenka. Me za ka girmama shi? Ka gaya masa abin da yake na gaskiya, kakka yaudare shi, kakka ha'ince shi, kakka munafunce shi, kuma ka zalunce shi, kakka yi mai yan burin-burin, kan kuma ka dinga kyararsa kana hantararsa. Wannan shi ne girmama wanda kake koyarwa da za ka yi, ka gaya mai gaskiya tsakaninka da Allah, shi kuwa zai girmama ka, zai mutunta ka, zai kula da lamarinka da sha'aninka, zai bi magananka sau da ƙafa, ba zai fara zance a gabanka ba zai dinka yawan surutu gare ka ba zai tambaye ka abin da ya ga lokacin da baka buƙatar magana ba, yana gaba zai faɗa mana. An fahimta?
kuma zai ma hidima daidai ƙoƙarinsa. To ice dai wata azimin ustazi wata wakilihi da jin girman malamin ko girmama malamin wata wakilihi da kuma ba shi girma ganin darajarsa kenan. Abin da za ka iya yi ko da daidai ne, amma idan malaminka yana wajen ko wani wanda kake ganin girmansa, ai ba za ka saki jiki ka yi ba ko? To shi ake cewa tauƙiyar. Faƙar ƙila an faɗa an ce ma wasala man wasala illa bil hurma. Duk wanda ka ga ya zama abin da ya zama shine ma wasala man wasala. Duk wanda ma wasala man wasala, wanda ya sadu bai sadu ba. Malam Shamus ba zai nuna mini amfan nan. Ai ba na nuna mini amfan da. Wanda ya isa bai isa ba. Illa bi tarkil illa bil hurmati ko? Sai da ganin kima da daraja. Duk wanda kaga ya samu wani abu to ya bi tsari ne, ya hau kansa yake. Mai gidanka a kasuwa sai ya zamto kana ƙasarsa, ba kai kaɗai wani a cikin shagon, yaran shagon, amma kana biyayya, kana kyautatawa, kana yin abin da ya dace. An fahimta? To sai ya zamto ya bambanta ka daga cikin ragowar yara, sai a ma dinka buɗa ma, kana samun wani alkhairi a makaranta, a gaban malami. Kai kake biyayya, kai kake ƙoƙarin duk abin da za a yi, kai zo kai shimfiɗa, malam ya fito a gyara wajen karatu, duk abin da ake bukata kai za ka yi. Wani sirrin ko ba a ba kowa ba, kai sai a baka. Haka yake. To ma wasala man wasala illa bil hurbati. Wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurma. Wanda ya wadi bai wadi ba sai da rashin ganin daraja da rashin biyayya. Wanda bai je inda ake so ba, bai ƙi zuwa ba ne sai da ƙin yi wa malami biyayya ko ƙin darasta mai gida a kasuwa. Sai mai gida a kasuwa tunda yana ganin kansu ɗaya da mai gidan, a'a duk abin da izo bakinsa faɗa yake, sai ya kyale shi kawai, sai ta zama kullum jiya yau. A makaranta ana ba karatu, malami yana ƙoƙarin bayani, kana ƙoƙarin shan kan malamin, kana gaya masa abin da yake ƙoƙarin faɗa ko da aka sani. Yana zance kana ƙara bayani, sai ga wani ma ya san abin da zan faɗa, kawai sai ya ci gaba da karatun kawai. An fahimta? A gani yana daga abin da yake bada ilimi wannan alhurma ɗin. Lokacin da muka yi karatu, rahimallahu as-sayyid Sulaimana bin Usmana al-Madabawi, wallahi idan ya tambaya ko da na sani, wallahi sai da ta saddaka ina ƙasa, ba taɓa ce masa ƙala ba. Akwai Malam Hamza yana da rai, Malam Abdul yana nan, ina kyautata da ransa, duk da shekara da shekaru ba mu haɗu da shi ba. Da bakinsa ike gaya mu, tun da shi mutuminsa ne, ɗalibi ne shi ma, amma irin wanda suke ganin wa kansu ɗaya da malamin, tun da kusan karatu ne aka yi shi, ba wai na babba da babba ba za a ce.
'yan shekarun haka ne kawai kusan tare aka tashi, to amma shi yana ganin tare suke. So a cikin hirarrakinsa sai ike gaya masa cewa wallahi kusan duk abin da ake tambayarwa ne in ji man Suleiman ya sani, kawai dai ba zai gaya masa ba. Yana nufin da abin da ake tambaya an sani ba za a faɗa ba ne. In ya tambaya sai dai a sunfi da kai kawai a ce aka ran kallon. Shi ma Abdul din shi ne ike faɗa min cewa wallahi ga abin da Malam Suleiman ya faɗa a kanka. A lokacin ike cewa ya ce a yanzu baya tunanin cewa ko baka ƙara zama ka buɗe littafi an gaya ma ba abin da kai ya isa, za ka iya buɗe littafi kowanne ka duba. Me ya kawo wannan? Alhurma. Sai da ta kai lokacin da muna zaune ana karatu a masallacin gidan babban malami na Madawu. Ɗalibai za su yawaita, zai ɗaga kai ce sha'awar su biya musu, yana biya wa ‘yancin ya ce biya musu. A gabansa za ka sa karatu kana yi yana ji kuma ya ce alhamdulillah. To ashe wanda bai samu haka ba da menene bai samu ba kenan? Rashin ladabi, rashin biyayya, rashin girmamawa. An gane? Waƙila an faɗa an ce al-hurmatu khairun min at-ta'ati. Wannan kuwa magana Imam Ali alayhi salam. Tabbas al-hurmatu khairun min at-ta'ati. Ganin daraja da ganin girman mutum ya fi kai masa biyayya. Idan kai nufin yin abu wanda ike na ba daidai ba, ka ji girmansa, ka ga mutuncinsa, ka ga darajarsa, ya fi ya sa ka yin abu nan da nan kai. Saboda a cikin ganin darajar mutum akwai mai biyayya, amma a wajen yin biyayya kuma bai haɗo da ganin daraja ba. Duk wanda kake wa biyayya zai iya yiwa kuɗinsa ko matsayinsa ko wani abu nasa, shi yasa kake mai biyayya kawai, amma a cikin zuciyarka kuma baka ganinsa da daraja. An fahimta? Zai iya yiwa, amma duk wanda kake ganinsa da daraja, to ai ko bai sa ka yi abu ba, in ka ga abin da ya dace ka yi a tare da shi za ka yi. Shi ko wanda biyayya ko kake masa za ka tsaya ne har sai ya ce. Wanda kake ganin darajarsa sai ka fuskanci ruwan alwala yake bukata, sai ka je ka nemo ruwan alwala sai ka kama masa. Sai ka fuskanci yana cikin wani yanayi, sai ka yi mai abun wannan yanayin. Amma wanda kawai shi ba mutuncinsa ba, hurmarsa kake gani ba, kana ganinsa ma zai ɗebo ruwan, zai tafi ɗiba ruwan, sai ka ƙyale shi sai ya ɗebo, ko kuma sai ya ce wani ɗan ɗebo mai ruwa mana, sai ka je ka ɗebo masa. Ba haka ba ne? Wanda ku kake ganin ƙimarsa, idan ya je bai samu ruwan ba ma, sai ka ga za a iya samu a waje kaza, sai ka zo sai ka karba, sai ka je ka samu masa, ko ka samu masa ma ba tare da ya sani ba. Amma shi kuma wannan kana ganin ya nema ya rasa, kai kana zaune kawai, saboda ba darajarsa kake kalla ba. Ko da ba zai samu ba, kuma kai ka san akwai inda za ka samu masa wannan abin da yake nema, kamar ruwan alwala ne. In dai bai ce ma wani yi mun ba za ka yi mai ba. Kaga ashe al-hurmatu khairun min at-ta'ati. An fahimta? Ala tara, shin baka gani bane annal insana
cewa ɗan adam mutum la yakfuru bil ma'asiyati baya kafirta da yawan yin sabo. Ai mutum baya kafirta don kullum yana sabawa Allah, baya zama hakan baya sa ya zama kafiri. Don mashayin giya kullum sai ya je ya sha giya, don kullum sai ya sha giya sai ya zamto kuma ya zama kafiri. Don mazinaci ne kullum sai ya zina, yawan zinarsa sai sa ya zama kafiri. Kullum ɗan caca ne, yawan cacarsa sai ta sa ya zama kafiri. Ba a kafirta da yawan sabawa Allah. An fahimta? Sai dai ya zamto mutum mai sabo kawai. Me yake sawa a kafirta? Wa inna ma yakfur bi istighfatiha. Mutum yana kafirta ne dan ya rina abinda yake wa ubangijin, yana ganin ba komai bane ba ma in ya rina in yi wa Allah menene, wannan zai iya kai shi haddin kafirci. An gane? Wa bi tarkil hurmati, kuma ana iya kafirta ne saboda ba a ganin kima da darajar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda aka ce sallah sai ga shi ba zai iya sallah ba, kuma ita aransa ba zai ba. Me yasa iga ba zai ba? Wai ce mai ya sallah? Ubangiji. Rashin ganin kimar Ubangiji ne isa shi ya ga ba zai iya ba kawai. Kin yin sallarsa sai jefa shi kafirci. An fahimta? Wa min ta'azimil ilmi ta'azimul mu'allim, yana daga girmama ilimi girmama malami. Duk sanda ka girmama malami, ka girmama ilimi, to malami ka girmama. Duk sanda ka girmama malami, ilimi ka girmama. Qala aliyun karamallahu wajha, Imam Ali Allah ya girmama fuskarsa yace, ana abdu man allamani harfan wahidan, ni bawa ne ga wanda duk ya sanar da ni harafi guda ɗaya. In sha'a ba'a, in ya so ya kama ni ya kai ni kasuwar bayi ya sayar da ni. Wa in sha'a ataqa, in ya so ya mayar da ni ɗan lele ya ‘yanta ni. Wa in sha'a istaraqa, in ya so kuma ya bautar da ni ya sa ni aiki mai wahala zan masa. In ji Imam Ali alayhi salam. Wa qad unshitu fi zalika shi'ran, malam yace na sabu waka a cikin ma'anar wannan magana ta Imam Ali alayhi salam. Ra'aytu ahaqqal haqqi haqqal mu'allimi wa awjabahu hifzan ala kulli muslimi. Laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan لتعليم حرف واحد ألف درهم. رأيت أحق الحق، ina ganin mafi cancantar haƙƙin da ya cancanta a sauke, mafi cancantar haƙƙin da ya kamata ɗan adam ya sauke wannan haƙƙin shine haƙƙul mu'allim ko haƙƙil mu'allim, haƙƙin malamin da koyar da kai ilimi shine mafi cancantar ka sauke. Wa aujabahu hifzan, shine mafi zama wajibin dan adam ya kiyaye dukkan haƙƙi. Wani haƙƙi ne ya cancanta ka kiyaye shi? Mafi zama wajibi shine haqqul mu'allim. Wa aujabahu hifzan ala kulli muslim, shine mafi zama wajibin duk musulmi ma ya kiyaye haƙƙin malami. Laqad haqqa, haƙiƙa tabbas ya cancanta an yi huda a yi kyautar alfu dirhami 1000 ilaihi zuwa ga malami. Ya cancanta ka ɗau dirhami 1000 ka ba malami kawai karamatan don girmamawa da kambama sha'anin wannan malami, lita'alimi harfin wahidin, saboda kawai ya sanar da kai harafi guda ɗaya. Abinda ya cancanta kai wa wanda ya sanar da kai harafi ɗaya, za ka iya ɗaukan dirhami 1000 ka bashi.
fa inna man allamaka harfan mimma tahtaju ilayhi fi dini fa huwa abuka fi din. Duk wanda ya sanar da kai harafi guda wanda kake dogara da wannan ilimin da ya baka a addini, to wannan fa ya zama babanka a addini. Wa kana ustazuna al-shaykh al-imam Sadiduddin Ash-Shirazi rahimahullahu ta'ala yaqul, wannan mallami Sadiduddin Ash-Shirazi Allah ya masa rahama yana cewa qala mashayikhuna rahimahumullah, shehunanmu Allah ya masa rahama suna cewa man arada an yakuna ibnahu aliman, duk wanda yake son ɗansa ya zamto malami, fayanbaghi an yura'iya al-ghuraba an al-fuqaha'i, to ya cancanta ya kamata gare shi ya dinka kulawa da sha'anin nan na malaman fiqh, wa yukrimahum, ya dinka girmama su, wa yut'imahum, ya dinka ciyar da su abinci, wa yu'azzimahum, ya dinka ba su girma, wa yu'tiyahum shay'an, ya dinga daukan wani abu yana ba su na kuɗi. Fa in lam yakun ibnahu aliman, idan har yayi haka yana girmama su, yana dafo abinci ya ba su, yana mutunta su, yana ma daukan wani abu ya ba su, to in dai fa yayi wannan, in ɗansa bai kasance malami ba, yakunu hafiduhu aliman, to jikansa zai zamto malami. Wa min tawqiril muallimi, yana daga jin girma da baiwa malami girma, Allah ya mushi amama, kada ka sake kai tafiya a gaban malaminka. Kuna tafiya tare da malam, to kada ka shiga gaban malamin, a'a bari dai malamin ya gaba kai ka biyo bayansa. Wa Allah ya jilisa makana, kada ka zauna a inda ka san malaminka yana zama, wannan duk girmama malaminka ne. Wala yattabi'a bil kalami indahu illa bi iznihi, sannan kuna tare da malami, kada kawai ka fara masa da zance ba tare da ya ce ma wani yi magana mana tun da zuwa ka ce komai ba, ko ba tare da ya tambaye ka ba, ko idan ka zo sai kai masa sigar da kana da magana, sai ya ce ina jin ka, ina sauraron ka, yi magana, sai ka yi magana, illa bi iznihi kenan. Wala yukthiru al-kalama indahu illa bi iznihi, kada ka dinka zazuga kana yawan surutu a gaban malami, cha a'a, ka dinka takaice zancenka a gaban malami. Wala yus'alu shay'an inda malalatihi, kada ka dinka tambayan malami wani abu lokacin da kaga baya bukatar magana, ka fahimci yaya malamin ka yi, sadda baya son surutu, to kada ka dinka yin surutu, kakka tambaye shi. Wa yura'i alwaqta, ka dinka kula da lokacin malaminka, kada ka dinka nuna lokacin malaminka ba komai bane, kai ne lokacinka wani abu. Ai yana da uzuri, yana da wasu abubuwa da zai, sai sadda kaga dama za ka zo ka zauna, kuma ana fara karatu kana da uzuri, sai ka dinka lissafin cewa ai a taƙaice karatu, ka manta lokacin da ake zama, ka manta, to ka dinka kula da lokacin malami. Wala ya duqqal baba, kada in ka zo makaranta ko ka zo masallacin malamin yana ciki ko yana sama ko gidansa ne, kaga bai zauna ba, ka kwankwasa mai kofa, kwankwankwan, salamu alaikum, wane ne, akan makallahu ni ne, ko ka kwankwasa a turo dan aike ko mai dubawa ya zo iga wane ne, sai ka koma sai ka ce ai kai ne, sai a koma sai a ce malamin ai wane ne izo karatu. Kakkai haka, kada ka ga malamin bai zauna ba, zamani ne yanzu na waya, a kiran malam, a kiran makallahu za a zauna ne, kakkai haka. A zo makarantar, zo gun yana gida baya gida, ya tafi wani uzurin, a bacci ma yake,
zauna har lokacin karatun ya yi, ya shiga lokacin karatu malami bai zo ba, kar ka tashi har sai lokacin tashi ya yi. Yanzu lokacin tashi ya yi, dama yanzu ake tashi, malam baya haura wannan lokacin, to sai kai wa addu'a sai ka tashi sai ka tafi. Amma muddin lokaci bai ba, kar ka tashi ka tafi, saboda za ka iya tafiya shi kuma ya zo. Yura iya wakata, ka dinka kula da lokacin malaminka. An gane? Kada ka buga masa ƙofa, kar kai masa waya, kar ka aika a zo dan Allah shiga ka ce ana sallama da malam wani. An fahimta? Yana daga abin da muna faɗa kullum, ba ilimi ne da mu ba karatu ne da mu ba, amma alhamdulillah waɗannan abubuwan da aka jero aka faɗa a dai iyanan da muka karanta yanzu, ta haddusan bin ni'matillahi la fakhar, ba abin da mun ba a ciki. To gashi an samu alkhairi kenan, an samu albarka. Na zuwa karatu, Allah ya yi wa baba sula rahama, ya sa yana tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jannatil firdaus. Wallahi ana sauro, Allah ya jarrabe ni ba na san cizon sauro. In ya cije ni jikina zai mun kaikai, kuma wajen ya kumbura ya tashi, sai in daɗe gumbe dai ne mun kaikai ba. Amma a haka zan shiga masallacin nan na gidan babban malami na Madabo, zan zauna wata ran in bacci ya ishe ni, bai zo ba. Wata ran sai ƙannansa ko ɗan uwansa ko ƴan lungun sun gani, sai su ce malamin bai fito ba ne, sai in ce Allah ya gani ba ni na musu magana ba. Sai a je sai a shiga, sai a ce wa gogo ita ma Allah ya mata rahama, sa tana aljanna. Sai a ce wa gogo baba Sule yana nan, sai ta ce yana nan. Menene? Sai a ce shawusu ne ya zo. Wani lokacin baya son karatun, amma haka Allah ya saka mata da alkhairi, za ta ce lallai sai ya tashi ya je mun yi karatu. Wasu lokutan na gama bacci na, sauro na ya cije ni, na kunshe jikina a cikin kayana, haka zan tashi tura. Wani lokacin babban malami malam Kabiru, shi ma Allah ya masa rahama, zai zo ya tadda ni, sai in ce wane ne a masallacin nan? Sai in ce ni ne. Kaiwa? Sai in gaya masa, sai ya tsokane ni da wata inkiya da yake gaya. Sai in ce Sulaimanin bai fito ba ne? Sai in ce sai in ce kuma ya san ka zo? Sai in shiru. In ya ji nan shiru, ya san menene, sai ya wuce. To haka ake yi. Wani lokacin aka gaya mata baya nan, ko yana gidan antirƙayya yassa, gidan ɗan babban malamin zan, shi ma Allah ya masa rahama, duk sai rasu. Sai ta ce a je gidan antirƙayya a ce ya zo na zo, haka zai taso. Wani lokacin kuma wallahi idan ya tafi kaman gwammaja, lokacin da suke karatu da malaman Allah ƙara masa lafiya, in ya zo ko in ya je wani uzurin, ya dinka lallaba ni, ka yi haƙuri don Allah, na daɗe ko ka yi haƙuri. Haka ake. An fahimta? To kada ka buga masa ƙofa, kada ka aika, bari wannan zancen yasbira, kai ɗalibin ka yi haƙuri hatta ya kharuja, har malamin ya fito. Baka san uzurin da yake ba,
an gane wa fil jumlati malam yace a dai takaice ya tsulibu ribahu shi ɗalibi ya dinka neman yardar malaminsa a koyaushe wa yashtanibu sukhtahu ya dinka nisatar abinda zai ɓatawa malamin rai wa yamtathilu amrahu ya dinga bin umarnin malamin nan fi ghairi ma'asiyatillahi ta'ala amma ba inda ba saban Allah ba fa innahu domin cewa lamarin da sha'anin la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq babu fabi ga abun halitta cikin sabawa mahalicci kama qala an-nabi alayhi salatu wassalam kamar da shugaba alayhi salam yake cewa inna shara an-nasi man yuzhibu dinahu li dunya ghairihi maza Allah alayhi salam yace inna shara an-nasi haqiqa mafi sharrin mutane man yuzhibu dinahu shine wanda ya tafiyar da addininsa yayi fatalin addininsa yayi asarar addininsa li dunya ghairihi dan ya gina duniyar waninsa na'udzu billah so da yawa al'ummar yanzu wannan abin a cikinsa ne malamai ne mawaƙa ne a 'yan ma'abba ne na 'yan siyasa sai ka ga malami dai wanda shi cancanta ya gyara addininsa ya kyautata addinin waninsa an fahimta to amma shi ne yake yin abin da idan aka bin salsala ma ya tarwatsa addininsa shi kansa gaba ɗaya kawai don ya nemo wa wani hanyar da zai zama don shi ma in ya samu ya zama don cin abinci kawai malaman mu haka suke yanzu 'yan siyasa ko mawaka na 'yan siyasa za ka ga mutum gasu nan dai da an fita hayyaci ana rusa addini don a gina duniyar wani haka ake wa 'yan siyasa nan yanzu Allah ya kyauta wa min tawqiri auladihi yana daga girmama ko jin girman malami girmama 'ya'yan malami alhamdulillah wannan ma Allah bai azurta ba wasu da iyali ba amma duniya ta shaida ɗan uwansa Allah ya ba mu alfarmar yi musu haka to yana daga girmama malami ka girmama 'ya'yan malami wa man ya ta'allaqu bihi da duk wanda ma yake da zumunci da shi ko kusanci da shi wa kana ustazuna shaykhul islam burhanuddin mallamin shaykhul islam wanda ya kasance burhanuddin sahibul hidayati ma'abocin shari'a rahimahullahu Allah masa rahma ya haki yana hakaitarwa anna wahidan min kibari a'immati bukhara daga manyan shugabannin addini na garin bukhara kana yajlisu majalisar darsi ya kasance yana zama a majalisin karatu wa kana yaqumu fi khilal ad-darsi ahyanan wasu lokutan ana tsakiyar karatu sai a ga wannan sahibul hidaya din ko wanda daga cikin gaicin da shi yake ba da hikayar wanda daga cikin manya a cikin malaman sai a ga ya miƙe kawai shi ne malamin fa shi yake ba da karatu ana tsakiyar karatu sai a ga ya miƙe fa sa'aluhu an zalik sai aka tambayi wannan malamin da yake wannan bayani game da abin da isa yake miƙewa ana tsatsakin karatu faƙala da suka tambaye shi suka ce malam mun ga
in ana karatu wasu lokutan kawai sai mu ga ka tashi tsaye me yasa faƙala sai ya ce inna ibna ustazi yal'abu ma'a sibyani fi sikka ai dan malami na ne yake wasa tare da abokansa yara a hanya waya shi a hayanan ila babil masjidi to wata ran ana wasan sun fito hanya suna wasa sai wasan sai ya gangaro da dan malamin nan ya zo har bakin kofar masallaci an fahimta sai ya zo bakin kofar masallaci fa idza ra'aytuhu yayin da ya zo bakin kofar masallacin in na ganshi aqumu lahu ta'ziman li ustazi ni kuma sai na miƙe dan in girmama shi amma a haƙiƙa ba shi nake girmama ba malamin na nake girmama an fahimta to ya cancanta a girmama annabi kenan a miƙe masa ga wannan shehin malami yana miƙewa don ya girmama ɗan malaminsa kuma yana ganin ba ma ɗan malamin ya girmama ba a'a malaminsa da ke girmama to ina ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gane wa kana قاضي الإمام فخر الدين العرصبندي رئيس الأئمة في مروى القاضي الإمام فخر الدين هنا فجن تايتل دنسا فخر الدين كما القاضي كما الإمام كما فخر الدين العرصبندي كما شيء رئيس الأئمة في مروى mali take marwa ko tana cikin mali shi kuma ya kasance wa kana sultanu ya hatarimuhu wani sarki yana girmama shi wannan Fakhruddin al-Arsabandi din wani sarki ne yake girmama shi ghayatul ihtirami matuƙar girmamawa sarkin ne yake girmama malamin ba malamin ne yake girmama sarki ba aka sun yanzu kenan sarki ne yake girmama malami a sanda ake ganin ilimi da kima kenan mai mulki ne yake girmama mai ilimi an gane amma yanzu malaman sun zubar da kimar ilimin sun sa kafafuwansu sun tattake su suke zuwa suke bambadanci suke fadanci suke tumasanci ga masu mulki da sarakuna Allah ka shirye amin to wannan sarki yana girmama wannan Fakhruddin al-Arsabandi matakan girmamawa wa yaqulu sai yake gayawa shi wannan Fakhruddin din yake gaya masa ko kuwa ya tambaye shi wani lokacin ko aka tambaye shi me yasa kake girmama malam wani ne irin wannan girmamawa faqala kowa ya kulu sai ya ce inna ma wajidtu fi hadha al-mansibi bi khidmati al-ustaz me yasa kake yi ne aka tambaye shi sai ya ce kai na fa samu wannan matsayin ne na ganni akan wannan matsayin ne kawai na wannan sarauta bi khidmati al-ustaz saboda hidimar kawai da nake wa malamina hidiman malam ce ta kawo ni wannan matsayin ba dan na isa ba an fahimta fa inni kuntu akhdumu ustadul qadi al-imama aba yazid ad-dabbusi ice haƙiƙa ni fa inni kuntu haƙiƙa ni na kasance akhdumul ustad al-qadi al-imama ina hidima ga wannan malami aba yazid ad-dabbusi ina masa hidima wa kuntu akhdumu na kasance ina mai hidima wa aqubukhu ta'amahu ni ne nake dafa masa abinci 30 sanatan tsawon shekara 30 tsawon shekara 30 yana yi wa malaminsa hidima yana girka masa abinci yana kai masa ice wala aqulu minhu shay'an
kuma wannan abincin da na dafa in dai na malam ne ɗanɗano ba na ɗanɗana ba abin da nake ci a ciki tsawon shekara 30. to wannan sai ya samu wannan matsayi, sai ya samu wannan daraja. an fahimta? wa kana shaykhul imam al-ajallu shamsul a'immati al-halawani rahimahullah. wannan malami al-shaykhul imam al-ajallu kuma shamsul a'imma title ne. al-halawani laqabin sa kenan, mai sai da kayan zaki. rahimahullah, Allah ya masa rahama. kad kharaja min bukhara, ya fita daga garin bukhara. wasa kana fi ba'abil qura, sai ya zauna a sashin wasu garuruwa. ya fita don wani uzuri, to bai kai zuwa ga inda zai je ba, sai wata hadisa sai ta faru da shi, sai rashin lafiya, ciwo sai ya kama shi. an fahimta? ya fita daga Kano yana nufin zai je Katsina, to bai je Katsina ba, sai da ya je Bichi. an fahimta? ko sai da ya je Kurna ko Rijiyar Lemu ko Bacirawa ko Multa ko Bicin, sai wani tsautsayi sai ya same shi, sai ya zauna a nan, sai yake jinya. shi ne abin da za a gaya mana. an fahimta? ya fita daga Bukhara ya yi nufi wani waje, an fahimta, amma bai isa zuwa gun ba. wasa kana fi ba'abil qura, sai ya zauna a sashin wasu garuruwa ayyaman na wasu ɗan kwanaki, li hadisatin, saboda wani abu da ya faru, waqa'at lahu, da ya afka masa, shine kamar ciwo din kenan, ko ya hatsari. wa qad zarahu talamizuhu, dukkan ɗalibansa suka je suna ziyartarsa, suna duba shi a wannan rashin lafiya da ta same shi. غير الشيخ الإمام القاضي شمس الأئمة أبي بكر الزرنوجي رحمه الله. إن بندا wannan malami da aka faɗa, shi Abubakar Zarnuji, shi ne bai je ya duba wannan malami al-Halawani ba. an gane? rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. shi Abubakar Zarnuji, wannan tawazu ne. kun ga inda ake faɗar gaskiya kenan, inda ake shi bai je ba, kuma gashi yana faɗar kowa ya je banda ne, kuma zai faɗa abin da ya faru da shi. ashe da na riga malam masallaci, ni ma na faɗi wani abu da su. hakan ya nuna ko da wata hadisa ta faru tsakanina da malamin wanda bai ji daɗi ba, in Allah ya zan iya faɗa. ga Abubakar Zarnuji yana bayani, ice faƙala lahu, malamin sai ita tambaye shi wani lokaci da suka gamu, na yi rashin lafiya tun da na kwanta, kowa ya zo ya duba ni, kai baka zo ka duba ni ba, me yasa baka zo ka duba ni ba? faƙala, sai shi Abubakar Zarnuji sai ya gaya masa, wallahi hidiman mahaifiyarsa ce ta tsare shi, shi yasa bai zo ba, amma ya yi niyyar zuwa. aiki na ma ya ma ba wasu saƙo, sun ce ya ce a gaishe da malamin. faƙala, sai malam al-Halawani sai ya ce masa, turzaqul umra, to ka je za ka samu arzikin rayuwa, Allah zai baka arzikin rayuwa, amma wala turzaqu rawnaqad darsi, ba za ka samu zaƙin ilimi ba za ka samu ɗanɗanon ilimi ba za ka samu jin daɗin ilimi yanda sauran ɗalibai waɗanda suka zo suka ziyarce ni za su samu ba. to kuma a haka wa kana kazalika, kaji wata gaskiya, a wannan ɗan abin da nayi kuma ba ban samu
alkhairin ilimin ba. To yanzu da ya samu alkhairin ilimin ba, da ya samu zaƙin ilimin, da ya samu albarkar ilimin, fiye da haka zai mana kenan. Ka ji inda ake faɗar gaskiya. An gane? Fa innahu, domin cewa lamarin da sha'anin kana yaskunu fi aksari awqatihi alqura, ya kasance shi alhalawani a mafiya yawancin lokutansa yana zama a wasu garuruwa, ya je nan ya bada karatu, ya je nan ya bayar, ya je nan ya bayar. Ba haka bane. Wa kana fa innahu, lamarin da sha'anin ya kasance kana yaskunu fi aksari awqatihi alqura. Shi Abubakar Zarnuji yana zama a mafiya yawancin lokuta a gurare don ya bada karatu, walam yantazimu lahu darsu, amma tsari ko haɗi cikin bada ilimin, cikin bada karatun bai zo gare shi ba. Sai ya zamto yana bada karatu misalin da zai saba, wanda ɗalibi zai fi fuskanta, ko bayanin da zai, wanda zai fito da karatun wadihan. An gane? Bai haɗu gare shi ba, bai zo masa ba, bai samu waridi ba kenan. Sai kaga kamar malamin da yake da fasaha, yake da karatu, amma kai ka san yana da ilimi, amma fa idan ya zauna yana ba da karatun kuma sai kaga ya rasa ya zai ya sanar da, ya ganar da ɗalibin. Ba ana samun su ba sosai ko? To kamar haka misali sai ya kasance kamar haka. Faman ta'azza minhu ustazuhu, dan haka sai yake gaya mana shi Abubakar Zarnuji, duk fa wanda malaminsa ɗin cutu daga gare shi, wata rana kai wa malaminka abin da bai ji daɗinsa ba, to yuhramu barakatal ilimi, to ya sani wallahi za a haramta masa albarkar ilimi, ba zai samu albarkar ilimi ba. Wala yuntafa'u bihi illa qalilan, wala yuntafa'u, kuma ba za a amfana da ilimin nasa ba illa qalilan, sai dan kaɗan. Subhanallah, ka ji kaskantar da kai. innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idha huma lam yukrama, fasbir lida'ika in jafauta tabibahu waqna bi jahlika in jafauta mu'allima. Abubakar Zarnuji idan mana yace innal mu'allima, haƙiƙa ka sani cewa shi fa malami, wat tabiba da likita, kilahuma baki ɗayansu la yansihani, ba sa karɓar nasiha, ba sa jin lallashi, ba sa jin banbaki, idza huma, idan su biyun lam yukrama, ba a girmama su ba. Duk sanda baka ɗau malaminka da mutunci ba, duk sanda baka girmama malaminka ba, duk sanda baka yi mai biyayya ba, duk sanda ka ƙona masa rai, to ba wanda zai zo ya lallashe shi don ya ma kuma abin da kai kuma za ka ji daɗinsa. In ya ce ba zai ba, ba zai ba. In ya ga dama zai biya ma karatun, amma bayani ba zai ma ballanta na ka fahimta, sai dai ka fahimta da fahimtar ka da Allah ya fahimtar da kai, amma tasa dai ba zai ba. An fahimta? Haka shi ma likita, duk sanda ka je asibiti neman lafiya, ka wulaƙanta likita a matsayinka na kai feshin da kake neman lafiya a gun Allah da kuma sababin likita, baka girmama shi ba, ka mutunta shi ba, sai ya sha kulatun ɓangaro da kai, sai ya ƙi baka kulawar da ta dace don ka samu sauƙi. Maimakon misali za ka warke a kwana 2-3, sai ka ɗau satuttuka ma baka warke ba, ya ƙi kula da kai. An gane? Shi ne malamin yace fasbir lida'ika in jafauta tabibahu, to da kawai ka haƙura da ciwon da yake jikinka mana, ya ta cinka, ya ta sasukarka, in kana ganin likitan ba shi da wani abu da zai ma, bai da daraja, bai da kima, ba wani kayan gabas ba ne likitan ko likitancin, to ka zauna da ciwonka, ba sai ka je neman lafiya wajensa ba mana. An fahimta? Waqna bi jahlika,
sannan kuma ka zauna da jahilcinka mana in jafauta mu'allima in kana ganin malamin bai da abin da zai baka to dan me kana ganin ka ma fi shi ilimi ko daidai da shi kake ko abin da ya sani ka sani to dan me zaka je kuma ka ce biya mu ko ba ni kaga ai ba sai kai haka ba kenan ko zauna da ilimi zauna da jahilcinka kawai yana gaya ma yana karanta ma kana zaginsa a zuciyarka kana aibata shi kana ƙarya ike kana kaza ai ba sai kayi haka ba kawai kakkaji in dai ka san malam zai rinka gaya ma karatu kana ƙaryatawa to kakkaji shi kakka saurare shi an fahimta wa qana bi jahlika in jafauta muallima alhamdulillah